ka karfa na dan Allah dan annabi wace asiri ba zan kara maka irin wannan abun ba za ka shedan ku ai kai hakuri dan Allah ba ni kai wa haka ba za ka shedan ku ba zan kara maka irin wannan tsotsayin ba sharin shedan ne wallahi ba yi na bane sharin shedan ma mutan tare muke zuwa amma shine ni zaka zo ka dan yau har gaban mai gari na kai Allah gaba zan kara maka ya ci ka sake wannan tsabar renin hankali ka san dai ma mutan tare muke zuwa kawai sai in je samu haba me yasa zaka mana haka yayi hakuri ya rufa mai asiri kai ba sarai na ba sharin shedan ne wallahi kai fa ka san wannan abun fa a waje muke aikan mu gaba daya ana tare amma kuma sai ka shigo gida fi sabilillahi ai haka bai bai ba ya hakuri rufa mai asiri rufa ko ai ba wani ni ta rufe da ni kenan yanzu idan har muka je gaba aiki zai iya budewa asirin mu zai tonu gaba daya kaga aiki ya jika dan Allah abokina gaya masa ya taimaka ya rufa mai asiri tsautsayi ne na gaya masa wannan abun ba yi na bane yi wallahi wannan dare na hankali ne amma dai ka da ci mutuncin sa wallahi ka da ci mutuncin iskanci na bi wallahi ka taimaka min dan Allah me ke faruwa ku na tsaka na je faɗi na ta tashi gaba ki wallahi kai kullun abun da muke faɗa ma kenan rufa mai asiri abokina kai ne ga tana garin nan to mina ya an sha kashi kai ka bari kawai ai na faɗa ma kawai ina gida shi na kyala ai an jefa zan gara ni ai ana cewa kamar wuka ake ta kamu ka san ina wani kai adawa ba da ni Allah duk adawa na da ihu da nake ta yi sai da aka shawo sai ya fallage da nasa ta ihu kai ha ya gogan na kawai rabu da babu kuɗi ne garin harka ta kare kenan garin babu kuɗi sai ga abin nan sai ka ji ana zakin Buhari ba kin ka ba yayi da ɗayan tsuntsaye kawai yanda ka Allah ya kawo mu ne kai bullin dan iska me faru ya kai to ba dole mun bari ba in ba da so yake sama duka ba ne abubuwan da muke yi gaba ki abu ya shi na yadda makamai na yi las wanda yake ne dan jakar uwa wanda yake nufi ta ruwa ta kare wa dan kada mana ya sa hula kan bara lalle ina jin ka me yake nufi na rantsi da Allah yin zaka ka ta ran samu kuya zan yi kawo na dena shi gaba ki daya to ka dena dan buro ba hanya to kana ji abin da za a yi ka wajen mai abin nan wannan dan sallau za ka yi magani dan sallau Allah sai dai za ka ciwo wanka hannunsa dan sallau ba abin da zai iya bari ga maka ni a rayuwa ta ne yanzu wannan abu totally na hakuri na dena shi ne ce wajen dan sallau za ka yi ka ya sai a taimaka amin ya samu magani kawai dena wannan abu ai aka ka dan sallau ko an gama amma abokina ka san mene kuma kaina ina ga dan taba wanda nake din nan ma ni ma zan daina to sai ku tai kuma ina ji Allah na faɗa amma kai me mafita yanzu da mota ɗaya ne duk da kusa hanyar za ku nema magani kan nema ina kaji dan sallau din naji to amma dan sallau ka san abun nashi boka bokai me zai hana mi wajen malam dalha na bayan layin mu dalha zai mana addu'a ta ji da sauki ba sai mun bari ko yawwa amma ba haka ba wannan dan sallau da kake gani nan ya dinga sa kana kamo baru da tsuntsaye kana kamo mana wallahi gahi ku dan karancin dambu ne da shi kai yanzu abin da sai ka faɗa kawai a wajen malam ne ma za mu je mu a tafi je wajen malam yanzu da aka fito a sallan azhar din nan nasa yana nan yana zaune a kofar gida to mu je wajen mu je malam mu tafi wajen malam ai dole mu Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam. A sannunku da zuwa. Barka da warhaka. Sannunku. Sannunku. Yawa Sannu gafarta. Sunna. Lafiya lau. Ya fama. Lafiya kalau. Alhamdulillah gida. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Kuna da ranar nan. Lafiya gajiya. Lafiya kalau. Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Ya sannu. Kuna kuke kula ranar nan. Ya sannunku. Sannunku. Malam kaga wannan Eh. shi yake dauke da wata matsala babba. Subhanallah. Wallahi matsalar sa dai malam shine zuwa mamudu. Zuwa mamudu. Wallahi malam taba ne da shi. Ban gane taba ba. Haba ku yaran zamani sai ku to ga mun gaskiya tunda wari. Amma kuna ta wani kama kame. To yanzu me abin yi? Yanzu addu'a yake nema. Wannan masifa da yake ciki amma karasan masa bayani. To me kike kai? malam ni bukata ta yanzu auren ka a taimaka a min addu'a in samu wannan masifar Allah ya yi min ita Amin. saboda sharin shaɗan ne Gaskiya wannan kana cikin babban matsala saboda ita wannan harka ta masifa ta zina masifa ce
kuma duk mutumin da yake zina gaskiya zina tana tauye imanin mutum, kuma har Allah ya sa kana da rabo. Na'am. Har Allah ya sa ka zo ka kace ka gane wannan zina da kake yi ba hanya ce ta alkhairi ba, kake kokarin ka tuba, to Allah ka tubarka. Na'am. Kuma Allah sa ka zo zaka tuba da zuciya daya. Allah ya godiya ne ala kulli. Inda baka da rabo Allah bai nuna ma hanyar da zaka gane har ma ka gane cewa zaka tuba ka bar wannan harkar ba. Tabbas. To yanzu ba matsala, za su ne da za a yi insha Allah. Na zuwa. Malamai maka da annaba. A kai kan ka dace. Malamai maka da annaba. Ka dace gaskiya na ma murna. Nagode wakil. Ai ka dace. Nagode. Assalamu alaikum. Danka. Sunan dan kuka. Sunan ka dan kuka? To daga yau dan kuka in ka kare zina Qur'ani ganka. Daga yau dan kuka in kare zina Qur'ani ganka. Daga yau dan kuka in kare zina Qur'ani ganka. Wayyo Allah.